Turƙashi. Wasu 'yan balaja'u sun nakaɗa wa Sadiya Haruna duka a Saudiya. Sadiq Sani karen siyasa ne. Cewar Bana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa aka samo wani munafiki na masana'antar TikTok. Bayan da ya je bankaɗo asirin Sayyida Sadiya Haruna ashe ta ja duka ko kuma dai in ce ta sha duka da nakaɗa a wajen 'yan balaja'u a Saudiya. Bayan da a halin yanzu fa sun ragargaje ta ne inda suka kora ta gida, inda kuma ita Allanka ta fito ta musa akan hakan. Allah ya kyauta. Sannan za ku ga yadda Umar Bana ya kira Sadiq Sani Sadiq da karen 'yan siyasa, bayan da shi ma aka hango shi inda yake ta tsinewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To amma a halin yanzu ana ta fassara shi da wani abubuwa, inda ake ganin tamkar cewa shi ma yana da wanda yake so ya tsayar ko kuma dai ya tallata shi. Shine dalilin da yasa ya fito yana kushe gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A gurguje bari saka muku fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Wani tsinanne ne faɗan sharri ya je ya gan wasu mata suna dambe, sai ya je ya ɗoka kyamara ya kafa musu, da ya tashi yin posting wai sai ya rubuta ana dukan Sadiya Haruna. Saboda a rayuwanku idan ba ku kira sunana ba kwa trending in everything da za ku yi a social media din nan, to a hirɗinku. Kai kuma ko kece wanda kai bidiyon nan kai posting, to ka sani ban yafe maka ba. Bijahin Rasulullahi ba za ku taba ku gan wannan ranan ba. Na san da damun ku kuna zama akan kujera kun doka Lipton kuna sha, ku kalla rana daya ko gasar yacin Sayyida Sadiya Haruna, ko rana daya gashi na ana dukan Sayyida Sadiya Haruna, ko ku gan Sayyida Sadiya Haruna za ta zo Saudiya garin ma'aikin Allah an kama ta da wasu mugayen kwayoyi. Wallahi har ku mutu ba za ku gani ba, saboda na ga wasu tsinannu 'yan gaba da Fatiha a comment section wai a yi mata dukan siya, a ci uwarta, a yi mata duka, a dai ci uwarku, ba dai ni ba. You will never see that day. Masoyana kuma da kuka karyata abun kuka ce ba ni bace, thank you so much, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ni yanzu lalacewa ya kai lalacewa, ban yi fada a Najeriya ba sai a garin ma'aikin Allah zan zo in yi fada. Yanzu ni lalacewa ya kai lalacewa, har karuwa za ta iya ta dake ni. To a hirɗinku, kai kuma da kai wannan posting ka riga da ka shiga list din makiyana, na dinga haɗa ka da Ubangiji kenan har in koma zuwa ga Rabbana, sai Allah ya bi min hakkina da wannan ɓata suna da kai insha Allah. Celebrities, Aunty Jamsi ki mun shuru. Celebrities, wallahi ku daina barin wai komi ana muku wai kuna shirin abu yana bukata explanation. Yanzu ina bacci mijina ya turo min wani bidiyon wani tsinanne wai ana dukan Sayyida Sadiya Haruna a Saudiya. Maman mu ta turo min bidiyon nan ta WhatsApp. Aunty Jamsin da ma muke Saudiya da ita saboda bamu kwana daki daya ba, ita ma ta turo min. To jama'a idan ban zo na yi voice out ba, how do you want me to do? To kai bari in gaya maka, ka riga da ka shiga list din makiyana. Wallahi daga nan har in koma zuwa ga Rabbana na dinga hada ka da Ubangiji kenan. Wai sai ya daki daina kai sunan su dakin Allah. Dakin boka kuke so in kai sunan su idan ba dakin Allah ba? Ina zan kai sunan wayannan tsinannin sun gagara kowa in ba Allah ba. To wallahi tallahi na dinga hada ku da Ubangiji. Mace ce ko namiji da kai bidiyon nan ka zo kai min sharri wai ni ina fada a garin ma'aikin Allah. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, ban yafe ba. Daga yanzu kuma na dinga hada ka da Ubangiji bijahin Rasulullah. Yan iska yan gaba da Fatiya wanda idan ba ku kira sunan Sayyida Sadiya Haruna ba kwa taba jin daɗi a rayuwanku. To a hirɗinku, ƙaryanku ku ga irin wannan bidiyo na a duniya wallahi, saboda duk mutumin da ya ansa sunan shi masoyin shugaba wallahi makiya gantalallu ga falallu irin ku ba ku isa ku gan bayan wannan meshin ba. Kuma an faɗan da annabi aka fake, da ubanku kuke so in fake in ba da annabin ba? To wallahi Allah ya isa, ban yafe ba. Ye ni ma na tafa ma kamar yadda al'ummar da suke gurin suka tafa ma, amma sai dai matsala ce kwaya daya. Na so a ce wani jarumi ne ba kai ba, wani jarumi wanda
ba a hada da shi an zalunce mu a lokacin Buhari. Da wani jarumi ne wanda baya tare da Yahaya Bello, baya tare da su Abdul Ahmad, tunda ai kai ne vice, Abdul Ahmad shine chairman, kai ne vice na Abdul Ahmad. Da ku aka yi tafiyar Yahaya Bello, da ku aka hada duk wani abu da aka yi wa al'umma a gwamnatance mara kyau a lokacin Buhari, ai da ku aka yi. Ko kuma kai dan APC ne, sannan ka ci kudin APC. APC ita ta ma komai. Yau a baya kana tare da Yahaya Bello, kowa ya sani, duniya ta sani, kungiyar ku ta YBN. Kai ba a taɓa yin kungiya a Kannywood wanda suka mori siyasa irin YBN ba. Kai ne na biyu a YBN, ka ci kudin YBN, ka yi arzikin da baka taɓa tunani za ka yi a duniya ba a YBN. Kuma YBN ɗin nan Yahaya Bello ne. Yahaya Bello jam'iyyar APC yake. Yau ka zauna ka yi nazari, kaga tafiya ta canza, ko ba a yi da ku, sai ka fito da wannan salo. To amma ina mai tabbatar ma da cewa ina so ka sani, mai hankali ne kadai zai fahimci abin da nake magana. Na rantse da Allah, mutane yanzu sun waye, mutane sun yi hankali. Al'umma sun san wanda yake, talakawa sun san wanda yake kaunar su tsakani da Allah, kuma sun san waɗanda suke suke rabewa da talakawa don su cimma wasu burukansu. Wallahi tallahi Sadiq Sani Sadiq, da ana tafiyar siyasa a yanzu da kai, na rantse da Allah ba za ka fito kai wannan bidiyo ba. Wallahi na ce ma. So saboda haka mu mun sani, ba za mu ga laifinka ba, tafiya ce ake yi, babu kai a ciki, shi yasa ka ɗauko wannan layi. Yes, amma kuma ina mai baka shawara, kaga wannan cin zarafi da cin mutuncin da ka fito kai wa shugaban kasa Tinubu, da ka ce mulkin zalunci, mulkin kaza da kaza, wallahi tallahi, wallahi yau idan ba Tinubu ba, mabiyan Tinubu yau suka sa aka kama ka, kuma yanzu sai su Ali Nuhu su fito su ce a wannan namu ne, a sake shi, ko a fara roƙon mutane ana bin manyan 'yan siyasa. Wannan abin da kai, wannan kalamai, wannan zage-zage da kai ta fuskar addini ba daidai ba ne. Abin da ya sa na ce ta fuskar addini ba daidai ba ne, gwamnatin baya babu wani zalunci, babu wani cin zarafi, babu wani rashin tsaro wanda a yanzu muke ciki wanda ba a yi shi a gwamnatin baya ba. Wallahi babu wani sabon abu da ake yi a yanzu wanda ba a yi shi a lokacin Buhari ba. Amma a lokacin, tunda kuna tsakiyar cin kuɗi, ba za ka iya fitowa ka ce ba daidai bane ba. Sai yanzu ne da ake yi babu ku, shine kake iya fitowa. Fine. Yanzu waɗanda suke tare da Tinubu suka fito suka ce ka ci zarafin ubansu, ko ka ci zarafinsu, suka kama ka suka ce za su ɗaure ka ko suka ɗaure ka, sai kuma labari ka canza ya zama wani abu daban. So Sadiq Sani Sadiq, wannan layi da ka ɗauko ba layi ne mai ɓullewa ba. Mu mun yadda cewa lalle ana yin abubuwa da yawa wanda ba daidai ba, mun sani. To amma babu wani abu da ake yi a yanzu wanda ba a yin shi a lokacin Buhari, a lokacin da kuke tsakiyar cin kuɗin ku. Ai kallon ku muke yi. A lokacin ko shinkafa kuke rabawa, ga ku office ɗinku ga office ɗinmu, muna tsaye a gurin su Husainin da ku, ai kallon ku muke yi. Kuna raba duk abin da kuke bukata, idan mashina ne, idan motoci ne, kuna rabawa waɗanda kuke bukata. Kuma muna kallon ku, ba ma fitowa mu kalubalance ku, ba ma fitowa mu zage ku, amma duka a masana'anta ɗaya muke, duka muna kare hudun. Ko a gaban ido na naga kun rufe Abdul Ahmad ya rufe Iliya Kantiri da azumi, naga Abdul Ahmad ya rufe shi da duka. Amma ban sani ba ko Abdul Ahmad ne ya dake shi ko yaran Abdul Ahmad a bakin office din. Wallahi naga ana dukan Iliya Kantiri a lokacin azumi. Ban san me ya kawo, amma ni na ga laifin Iliya Kantiri. Dalili shine shi ya kawo kanshi bakin office din ku. To amma kuma tunda kuna shugabantar al'umma, ai ko me zai faɗa bai kamata ku rufe shi da duka ba. To duk wannan an yi ya wuce, kun yi zamanin ku, kun ci sarafin ku. Yau Allah ya ce ba ku bane, wasu ne. Sai ku yi haƙuri. Amma ka fito kana irin wannan baƙaƙen maganganu, kana zage-zage wa shugaban ƙasa, gwamnati wanda take da access, take da dama da za ta kama ka ta ci zarafinka. Gaskiya ka canje wannan salo. Wannan ita ce gaskiyar magana. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun.
amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa an hangi wani faifan bidiyo na wasu mata inda suke rigima a masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce a ƙasa mai sarki ta Saudiya. To inda a halin yanzu fa ana ta zargin tamkar Saida Sadiya Haruna ne 'yan balaja'un Saudiya suka kama ta inda suka mata tsinannen duka. To a halin yanzu dai a take yanke fa inda a yau ne da safe Saida Sadiya Haruna ta fito inda ta ƙaryata hakan. Inda ta ce ita fa wannan abu ba dukanta ake ba, sannan kuma kwata-kwata ita ba ma ta je wajen nan ba, da ake ta zargin kamar ita ce ta sha duka, to ita dai ba ita ba ce cewar ta. Sannan kun ga yanda shi Umar Bana ya fito inda yake alwade da Sadiq Sani Sadiq, inda ya ce wannan fa abin da ya kowa ya sani ba saje ne, kawai dai yana so ne shi ma ya bujiro da wani ɗan takara wanda yake so ya ci, in ya ci to yana da igama, ko kuma dai in ce zai ɗan samu wasu abubuwan na more rayuwa. Masu sauraron mu menene ra'ayoyinku, sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.